subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Abinda kake yi mun ko iyayena ba su yi mun hakan ba, Allah ya bani ikon saka maka. Cewar Murtala bloko. Ɗaya daga cikin yaran jarumi Adam Zango, Murtala Abdulhamid Bloko, ya bayyana cewa abinda mai gidan nasa Adam Zango yake masa ko mahaifansa ba su yi masa hakan ba, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na sada zumunta a Instagram. Abinda kake min ko iyayena ba su mun hakan ba, Allah ya bani ikon saka maka. Adam Zango ya kara da cewa Allah ya saka maka da mafificin alheri oga Adam Zango. Sai dai bayan wannan furucin nasa, mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu ke ganin hakan kamar rashin girmama iyaye ne da kuma sanin darajarsu. Gare kaɗan daga cikin tsokacin da aka yi masa. Suleiman Ambursa ya ce, kaya kuskure dan uwa, iyaye sun wuce a ce musu ko, kai dai ka yi godiya sosai, amma ka daina sawa iyaye. Idan ka mutu baka gama lafiya da iyaye ba, duniya za ta ma faɗi, za ka sha gori da raɗa, amma ba wanda zai maka idan baka gama lafiya da aboki ko mai gida ba. Iyaye ba abun wasa ba. Muhammad Fada ya ce, gaskiya ka aikata babban butulci da kuskure, Allah yana fushi da kai, wallahi kuma za ka shiga babbar masifa, ka gaggauta tuba wa Allah. Wannan maganar jahilci ce da rashin sanin girman iyaye. Kashi Giraba kuma ya ce, wa iyazu billah, Murtala, yadda ka ɗauka kashi akan iyayenka, ka taɓa ji ya kwatanta wannan kuskure ko akan wani ne? Ka iya kalamanka, iyaye ba abin wasa ba ne. Allah ka shirya mu.